Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, ina yau kowa fatan alkhairi. Haba masoyana, haba. Fi sabilillahi. Wannan waƙa ce fa da kuka ji kuna jira fa akwai nasara ga ta nan fa tana YouTube channel ɗina mai suna Yusuf Rizzi. Ku je ku danna min subscribing, ku min liking, ku min sharing, ku min comment. Sannan kuma ga ta nan mun sauke ta all platform. A mana using sound. Fi sabilillahi, a mana sharing. Ga ina son ki ita ma gashi nan. Haba masoya. Me yasa haka ne fi sabilillahi? Me ya faru ne wai? Kilo dai. Makaciku makagini. Haba masoyana. Ku ne fa kuke ta damuna akan wannan waƙa fa ya waƙa yaushe za a sake ta. To gashi nan an sake ta. Tana YouTube channel. Da ina son ki da akwai nasara. Suna YouTube channel. Suna all platform ma. Using sound. Liking, sharing. Haba. Kar ku bani kunya mana. Da ku fa nake gadara fa. Kuma da ni kuke gadara. Haba masoyana. Haba.